a cikinsu akwai sayyidina abubakar. Sayyidina abubakar radiyallahu anhu wa shigarin da manzon Allah ya dawo daga Isra'i, da ya tara mutane ya ce musu, jiya na je Qudus Jerusalem na haɗu da annabawa, daga nan na karɓo salloli guda 50. Abu Jahal da ire-irensa waɗanda suna auna maganin manzon Allah ne da hankalinsu da kafircinsu, sai suke ganin to yaya za a yi mutum a dare ya ce ya je ya dawo a tafiyan da sai an yi kwana 30 ana yi a abin hawa, shi kuma ya ce ya je ya dawo a dare ɗaya. Abu Jahal tunin ya tada dakaru waɗanda yake so ya girgiza imanin mutane da waɗannan dakaru, ku je gurin Abubakar, ku je ku ba shi labari, ku ce to har yanzu zai ci gaba da biyewa abokinsa, ko kuma domin ga abokinsa ya ce a daren jiyan nan da yau muke tare da shi ya je shi Jerusalem, ya je Kudus tafiyan da ake yi na kwana 30 da ababen hawa, to shi ya je a dare ɗaya kuma ya je ya ga annabawa. Da haka ku ba shi labari, na san in ya ji babu yadda za a yi mai hankali ya yadda da wannan magana. To ai su masoya manzan Allah kuma ba da hankali suke auna manzan Allah ba. Ana zuwa aka faɗa masa sayyidina Abubakar, gashi fa abokinka sahibinka ya ce ya yi tafiyan sama da kilomita 1000 kaza a daren jiya ya dawo, ka yadda? Kun san abin da sayyidina Abubakar ya ce, sai ya ce a waƙala zalika, shin ya faɗa? Kawai ku tabbatar min da ya faɗa. Suka ce ƙala zalika, ya ce in ƙala faƙat sadaka, in dai ya faɗa to ya yi gaskiya. Ba na ma buƙatan in ji daga gunsa, ban buƙatan in tambaye shi in ce yaya aka yi, na ma yarda kawai in ƙala faƙat sadaka, in dai ya faɗa to ya yi gaskiya. Wannan shine wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Wannan shine sayyidina Abubakar, wanda ya gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi baya ma neman dalili.